salafiyar yan daudu har sai an kori Bello Yabo da gare ta. Salafiyya ta yan daudu wanda yan daudu suke ciki, salafiyar yan daudu har sai an kori Bello Yabo, wallahi ni da ɗaya ban shiga ba. Wallahi ni da ma ba ni cikin salafiyar yan daudu. Don kun bata lokacin ku cewa wai kun kore Bello Yabo ba sai ya sa manaji na salaf din wa salaf dan daudu as-salafi dan daudu wanda ke kwanci a ci shi a bashi kuɗi. Dan daudu don ana tuwa ma addini asiri, to ku bari mu bude ta duka. Ba maganar salafiyya ake wa waɗancan ba, maganar su zan mutare ake musu. Dan daudu mutun ne, ka zo kana buɗan munta ana cinka ana ba kuɗi, ka zo kana salafiyya wa in yara ba ku sani mu ba mu sani ba. Dan neman katon banza. To Allah ya shiryar da mu.